wani kaje an ce ya haddace constitution, wani malam alqur'ani ya haddace, wani malam sanin da yawa qur'ani yanda ka san ƴaƴan da ya haifa, in ka ja ya ce su kaza ne, ya fara daga kaza, ya kare a guri kaza, masu kaza guda kaza ne, masu kaza kuma guda kaza. Shi kuma wannan ya kiloga. Ka san sai kana cikin an baka harji ka rike kawai sai ka haɗu da wani sai a ce shi ya kiloga, kawai sai a raba maka hankali. Sai to shi ya kiloga, to shi aka yi kiloga. Ana so shi ma ka rike shi ne, shi yasa aka ce maka ya kiloga. So ake ka manta shi. Malam wani kai kana ganin sanin da yawa Qur'ani ka san ba sa'an ka bane. Allah ya yassare wa mutane ilimi. Kaga mutum malam ya mai da Qur'ani gaba ɗayansa gaban Fatiha. A ina ake samun wannan? A makarantun tsangaya. Ko kaki ko kaso, a karatun dukan allo ake samun cikakken ilimin Qur'ani. Ga munan da gwanaye masana Qur'ani a wannan ƙasa mai tarin albarka, wanda in suka haɗu da Laraba ma wallahi rikita su suke yi. Balarabe farar fata yana ganin an saukar da Qur'anin da yarensa, ya haɗu da baƙar fata ɗan Afirka madakin allo ya cakar da shi. Ya ji ta inda aka shiga ba ta nan ake fita ba. A mai harji, a mai gigari, a yi mai kan da can me, a yi mai harjin tilawa, a yi mai harjin rubutu. Duk inda aka shiga ya ji ana fita lafiya. A ɗau wannan harjin a gama, a koma kan wani a ɗauka a gama. A yi ƙur'anin da baya da baya. A yi shi da alif alif. A tsaga mai a ce ya rufa. A yi tsallaken aya ɗaya a ce ya yi sauran. Malam ta ina zai yi, bai da ki allo ba, kawai yana ta shan labar yana cinye mutane raguna. Yana shan AC da wanda ya gasu a iskali malam. Yana girki, wuta na gasa shi, rana na gasa shi, ya rasa inda zai sa kai shi, a haka ya haddafa. Kuma yana tilawa, yana zuba, gashi ba ruwa. A haka bai karatun malam. Duk abin da ya samu kawai kaiwa baki ke sai dai bai shigo hannu ba. Shi kuta yau ne so yake rayu kawai malam. Shi baccin ma bai samu inda zai wadataccen bacci ba. Wani ma malam akan gargari yake kwana, kuma wallahi tsaban sabo bayan shi ba ya sakewa. Akan gargari wani malam ka ganshi yayi buɗe da toka. A ce ai buna kenan. Duk ya gama wannan, wani malam ana ruwan sama ba zai tashi ba yana karatun Qur'ani. Sai dai ya buɗe lema. Ya zauna a gurin. Akwai bunan da aka ce ya je ya saukawa ta tsangaya. Tun da ya je ana karatu, ya kawai da ya zo dama da Allahnsa da rubutu, ya jingina Allah ya kama karatu. Wata 8 bai ma tambayi masauki ba. Daga inda yake yana hango kasuwa, amma shekararsa 5 bai taba zuwa ba. Kai karatun Qur'ani yake yi. Kai yanzu ka ce za ka haɗa kanka da wannan, wai kai ka je ka shafa. Ka shafa. Ya da yi islamiyarsa. Ka ji kawai yana wani shafa gewu yana wallahi a nan bayan gidan mu a nan ne hadda. A bayan gidan naku. Malam in za ka zage ka ɗau Allahnka, billahi lazi ka zage. Ka je ka yi karatu. Ka yi karatu na kirki. Ka daki allo malam, ka goge tilawa. Mutum ya rubuta Qur'anin da ka yi biye wanke. Kai saukan baka gama sauka ba ma kawai irga ka aka yi a cikin yan sauka, aka ce izin ka nawa, ya ce 54, aka ce to da kai ba a yi sauka. Ce kai ma ka sauka, ce Allah na sauka, ce ka sauka. Malam Allah ya samu dace. Malam in zaka daki allo kawai ka daki allo. Muka je wata sauka